duk hayaniyar da su za a tahiya ko ba haka nan bane ba, amma ko lalataccen ahlus sunna zaka samu babu wanda ya bi musussuka. In kaga wanda ya bi daga wancan yan ɗariku sai wasu yan shi'a amma ahlus sunna a ƙarya ce. Zai yi wahala duk ahlus sunnan da kaga ya bi musussuka to da ba ahlus sunna bane ba. A tarihi ai saboda daɗin sunna ne ba a taɓa samun wanda ya ɗanɗana ta bai barta. Sai dai kawai in Allah ya riga ya rubuta to kuma babu yadda za a yi, amma ka ɗanɗana daɗin nan, ka ji daɗin Allah, ka ji ba wanda ya cancanci bauta da bisa cancanta da gaskiya sai Allah, ka ji daɗin ba mai badawa ba mai hanawa sai Allah, ka ji daɗi ba wanda kake bi a duniya makamuniyar biyayya irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai wahala ka ji kana yi wani ƙaton banza ko wane ne shi, ko da rayuwar shi baka mai balle ya mutu, ko ba haka nan ba. To kaga wannan ba dalili bane da suke cewa wai mutum ya je ya halwa ya ɓoye wani wuri can ya ta ambatan Allah wai har sai ya zama mahaukaci. Kaji fa, to kana zama mahaukaci ai ka yi da lalacewa, Allah ya tsare mu. Sai suka ce to yanzu tunda mun ƙaurace ma mutane da abin da suke bauta wanda ba Allah ba, mun haɗu kan cewa Allah ne kada ya cancanci bauta, fa'awu ilal kahf. Malumai suka ce sai Allah ya datar da su kansu ta wancan kogon su laɓe a wancan kogon.